Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Ma sauraro, barkanku da wannan lokaci. Yau ma dai ga mu ɗauki da wani sabon labari mai suna Harajin Tsoho, wanda Zara Muhammad Sirbaja ta rubuta, ni kuma Abubakar Sadiq da zan ɗauki ɗawainiyar kawo muku littafin da ke cewa ai sauraro lafiya. Sai dai gargaɗi, ko ban faɗa muku abin da littafin ke kunsa da shi ba, daga jin sunan littafin kun san littafi ne ba na masu aure ba, littafi ne na ma'aurata ko kuma waɗanda za su iya riƙe sha'awarsu. Na haka idan kin san ke ko kai ba za ka iya ba to kar ka sake ka saurari wannan littafin, a cewar marubuciyar kenan. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Harajin Tsoho kashi na 1. Ƙwaƙwalwarsa ce ta cika aiki cikin gaggawa yayin da zuciyarsa ta tafi dogon tunanin wasu abubuwa da dama da suka fara a baya. In bai manta ba, tabbas Zara ta sha alwashin ba za ta kawo mishi biricin shi zuwa gidan shi ba in har bai janye batun auren shi da ita ba. To in ko haka ne, me yasa yanzu ya ji ta a rufe? Ma'ana ba taɓa sanin wani ɗa namiji a rayuwarta ba. To fice-ficen da take a gidansa da aurensa kanta, tana tafiya kullum da wuraren iskanci, ina take zuwa kenan? Ya tambayi kansa da kansa. Duk safiya in ta dawo daga yawon darenta, sai ta yi wankan tsarki kamin ta gabatar da sallar asuba. To me wankan take nufi kenan in har ba kwanciya ta yi da wani ba? Me hakan yake nufi? Dama duk wannan shekarar da ya kwashe tare da ita, budurwa ce kenan a gidan nashi? Rasa amsoshin tambayoyin nashi ne ya sa a hankali ya murgina daga saman kanta, yana mai komawa gefe tare da lumshe idanun shi. Zara wacce ta fara jin zafi a daren farkonta ita da Uncle Abu Aiman, tun ya sauka kan nata ba tare da ya karɓi burcin nata ba ne, ya sa ta buɗe ran nata a hankali tana mai kallon shi. Harajan bargo yana mai lullube jikin shi. Daga bisani ya sa hannu yana mai kulle fitilar da ke gefen gadon nasu. Ya kai duban shi inda take, ita ma kallon nashi take kuri da idanu. Zara, me yasa kika kawo min budurcin ki zuwa gidan aure na? A cewar Anko fuskan nan tashi babu alamar wasa. Murmushi ta yi tana mai sunkuyar da ƙas. Sannan cike da kunya ta fara magana. Saboda kai ne ka dace, Uncle, kai ne ka dace a matsayin mijina, ta faɗa kafin da bisani ta sidda da kanta ƙas. Zamana na mijinki bai zama dalilin da yasa zaki kawo min budurcinki har gidana ba. Zara, budurci a nawa tunanin wanda ake so ake kai mashi, wanda kin sani na sani babu soyayya a tsakanina da ke, a matsayina na gurinki. Zara, ban dace da budurcinki ba, ya faɗa yana mai ƙoƙarin saukowa daga sama gadon. A matuƙar gigice, Zara ta kamo hannun shi, bakinta na rawa take faɗin, Uncle, ka yafe min don Allah. Tabbas za san nayi kurakurai a baya, amma a zamana da kai na fahimci kai ne mafi alkhairi a gare ni. Wallahi ka fi kowa dacewa da budurcina. Ta faɗa hawa yana zuwa daga cikin idanunta, suna tsiran gwano a saman kuncinta. Zara, na san muhimmancin alƙawari. Kin ce in ma na aure ki don budurcinki ne, to za ki rabar da shi a titi sai dai in samu sauran wasu. Kuma ni na aure ki ne saboda in samu sauran wasun. Me yasa za ki kawo budurci zuwa gidana? Tsohon kwano da yake da zuciyar irin ta yara, a cewar Uncle da ya ƙara shi magana mai murmushi a saman fuskar shi. Rintse idanu tai tana mai fashewa da wani kuka. Tabbas ta ma tana yawan Uncle rashin mutunci a cikin gidan. Bai taɓa daga ido ya kalli ta ba sai yau. Da ta gama tsara mashi berry surprise ɗin da za ta yi mishi, ne ya same ta a matsayin budurwa a daren farko, wanda take kyautata zancewa a soyayyar da yake mata za ta ƙaru ne ninkin ba ninkin, kamar yadda ta sha gani a novels ko a fina-finai, sai dai saɓanin nata ɓangaren. Ita ba haka ta samu ba. Uncle, ka yarda da ni, wallahi kaf duniyar nan ba namiji da nake so sama da kai. Ka yafe min dukkan abubuwan da na maka a baya, don Allah don Annabi, ta faɗa, murya ta har ta fara sashewa saboda tsabar kukan da take. Murmushi yayi, yana mai ƙarasa zura gajeren wandon shi. Ya sa hannayensa duka biyu tallaba fuskar ta yana faɗin, na gina son ki a cikin zuciyata a matsayin ki na mutumiyar banza Zara, ba wannan kamilalar Zara da na samu a yau ba. In har kina son na yarda da ke, to ya zama miki dole ki kai wanda yake son budurcin naki, kafin daga bisani ki dawo min a yadda na tsara, a matsayin fankon ashana
da kika yi min alƙawarin zan same ki. Komai rintsi, mu daina mancewa da alƙawarin da muka ɗauka Zara. Mu zama masu cika alƙawari, domin ababen tambaya ne a gobe kiyama. Yana kaiwa nan ya sa ka yi fice daga cikin ɗakin, ya nufi nashi ɗakin. Kifiya Zaran ta yi a wurin, tana kuka mai matuƙar tsuma zuciya. Wannan wace irin lokutan masifa ce? A ce mijinka na aure? Wai ya ce baya son budurcinka, sai dai ka je ka rabar da shi a titi? Sannan zai karɓe ka a matsayin matar aure? Sake rushewa ta yi da wani sabon kukan, da ta tuno da cewa kuma menene ai ta ce ta jawa kanta. An ba shi da laifi ko misƙalar zarratin a cikin wannan lamarin. Ita ce ta yi wa kanta rayuwa, ita ce ta yi wa rayuwarsa tsatsa, har da ya sa Uncle ɗin ya daina yarda da ita, yake kuma mata waɗannan abubuwa. Ta biye wa sharrin zuciya da soyayya da take wa Habib. Yau gashi mijin nata da take takama da shi yana nema ya sabace mata. Dama kuma shi ma Habib ɗinta ne ya daɗe kuɓuce mata. Gashi mahaifinta ya yi rantsuwa akan duk ranar da ta sake Uncle ya rabu da ita, dokar ta sake kiran shi da matsayin mahaifi dan ya yafe wa duniya ita. Gano kuka ba zai mata ba, ya sa ta miƙe ta bayan shi zuwa ɗakin nashi, ba tare ta damu da tsayawa saka kayan da babu a cikinta ba. Kwanciyar same shi kan gado, sai juyi yake gajelar shi ta miƙe zangangan a cikin wannan shi. Bai san da shigowarta ba, sai dai kawai ya ji ta a saman jikin shi tana mai shafa duk ɗin shi da hannunta. Duk da daɗin da yake ji, hakan bai hana shi saurin dakatar da ita ba ta hanyar rike mata hannu. Uncle, ka bar ni don Allah ka samu nutsuwa a tare da ni. Please ka daina tuna abubuwan da suka faru a baya. Zara ta yi maganar a matuƙar shagwaɓe. Limshe idanunsa yi, saboda muryar Zara ta kashe mishi jiki musamman idan tana shagwaɓa. A hankali ya miƙe zaune yana mai kallata da shayayin idanun shi da take karanto zallan sha'awar da ke damun Uncle ɗin nata. Zara, ba mun riga da mun gama magana ba tun ɗazu. Me yasa kika biyo nan? Ya faɗa yana mai gyara mata tsayuwar gashin kan nata, sakamakon rufe mata ido da suka yi. Uncle, tun da ka aure ni baka taɓa raba shimfiɗa da ni ba. Me yasa sai yau za ka yi haka? Ni gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya bacci baka kusa da ni ba. Ta faɗa hawa yana zubowa daga cikin idanunta. Murmushi yana faɗin. To a da ai ban san ki budurwa bace ba. Shi yasa har na amince nake kwana da ke guri ɗaya. Amma tun da na gano haka, daga yau mun raba jaha. Kwanciya ta yi a cikin shi na kuka tana mai faɗin. Wallahi ba zan ƙara ba. In dai babu kai ba zan iya bacci ba. Ta faɗa cikin matsanancin kuka. Da har ya so ya ba Uncle ɗin nata dariya. Jibe ki ba, ko kaya babu a cikin kin zo sai ta murmusa tsufa na kike. Please sa kokar ki ƙarasa ni. Ai kai ne ka cire min kayan. Ta faɗa tana mai ƙara shiga jikin sosai. To je ki ɗauko, sai ki kawo na saka miki ba shikenan ba. Tunda ni na cire miki sai in maida miki su. Ya faɗa yana mai yin murmushi. Ai ko dido ya ce daga saman jikin nashi, da fushe daga cikin ɗakin nata na zuwa nata ɗakin. Ɗauko sabbin kayan bacci ta sake yi, wanda Uncle ɗin ya cire mata ba, saboda da wancan sanda Uncle ɗin yake sokin fusi ɗinta duk ta ɓata su. Shi yasa da tashi bata ƙara ɗauko su ba. Shi ko Uncle bayan fitarta kai tsaye tole ya shige. Yana shiga ya kunna shawa, da na ruwan ɗumin shawa ya fara jiƙa mishi jiki yana mai ratsa sassan jikin nashi. Ko da Zara ta dawo sai ta ga baya kan gado. Jiyo saukar ruwa a cikin toilet ɗin ne ya sa ta fahimci yana ciki. Ajiye kayan da ta rungumo a hannunta ta yi, ta nufi ƙofar toilet ɗin. Tana zuwa ta tura ta shiga, ita ma kamar yadda yake mata idan tana wanka. Yakan shiga ya same ta su wankan a tare. Da ta same shi a cikin ruwan ya juya mata baya. Ƙara mishi kallo ta yi, tana yaba kyawun jiki da Allah ya wa Uncle ɗin nata. In ka gan shi haka, za ka yi tunanin ƙarfe yake ɗagawa, saboda yadda cikin shi yake a mammarɗe. Farfarar kan shi da kuma gashin fuskar shi ne kaɗai zai tona mishi asirin shekarun shi na ya kai shekara 50 a duniya. Ta haka ta yi sannan a hankali ta bayan shi tana mai rungume shi, ta kuma kwanta a saman bayan nashi. Duk nonuwanta da suke taɓa mashi baya ya sa shi sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ita kuwa sai ƙara goga mashi take, tana mai ƙara son ta birgita shi. Zagayo da ita ta gaban nashi suna fuskanta juna. Goshin shi ya dora a saman goshin nata,
Numfashinsa suka cakuɗe guri guda. Guda sexy eye ɗinta ta yi, a hankali tana mai kallon shi gami da sakalwa hannayenta a wuyan nashi, tana mai sakar mishi murmushi. Shi ma kallonta yake da fitannin idanun shi. Sannan ya fara magana. Kin matsa da yawa fa baby. Kai to abin da ya dace mana. Ta faɗa tana mai ciza laɓanta na ƙasa da haƙorinta na gefe. Bai ba ta amsa ba sai ko murmushi da ya saka sakar mata. Bayan sun gama wankan a tare, ya cicciɓo ta kamar ya ɗauki wata 'yar tsana, ya fito da ita daga cikin banɗakin. To ma sauraro, bari mu dakata a nan duba da halin lokaci. Dan wannan ba zai wuce minti 10 zuwa 12 ba, saboda littafin ba wani mai yawa ba ne. Amma dai zan yi ƙoƙari in ci gaba da kawo muku shi kamar yadda aka saba. A dai haƙuri mu dakata a nan duba da halin lokaci. Sai a tara a shiri na gaba don jin yadda za ta kai a cikin wannan sabon littafi da muka fara kawo muku mai suna Harijin Tsoho, wanda Zara Muhammad Sirbaja ta rubuta, ni kuma Abubakar Sadiq da nake ɗawainiyar kawo muku shi nake cewa idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mu sai ku danna mun subscribe sannan ku taɓa alamar ƙarar sanarwa domin a dinga sadda ku da samun ɗora sabon shiri. Kana ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokananku da ke wasa da Facebook. Sannan ku da damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a comment section game da duk littafi da muke kawo muku. A huta lafiya.